بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجل الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi haka ‘yan uwanmu ɗaliban ilimi muna sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama domin mu zo wannan zawiya mai albarka, zawiyar Maulana Sharif Ibrahim Salihu Husaini, domin wato wacce take Zaria, domin ci gaba da karatunmu na ilimin usulul fiqh daga wannan littafi na Miftahul Usul wanda Sharif Abi Abdullahi At-Tilmisani ya rubuta. A karatunmu da ya gabata mun sami karatu guda biyu, karatu haka daban-daban, wanda kuma mun yi magana akan wannan ilimi da tarihinsa, sannan kuma mun yi magana akan mun fara littafin inda muka tsaya inda yake magana akan al-mutawatir. Dama kamar yadda muka sani, shi wannan littafin ya rubuta shi ne akan tsari na koyar da mutane yadda za su tabbaka ka'idoji na usulul fiqh a cikin furu' al-fiqh, furu' fiqhiyya, inda yayi magana akan cewa akwai abin da yake al-aslul aqli ne da al-aslul naqli, wanda kuma ya tsaya ya fara magana akan al-aslul naqli din, wato hujja wanda yake nakalin shi ake yi, riwayansa ake yi daga wani zuwa wani. Wannan abin sai ya ce yana da sharuɗa, ya ce akwai sharuɗa guda 4 domin a yi aiki da duk abin da yake nakali ne. Sharaɗi na farko ya ce an ya kuna sahiha sanadi, dole ne ya zama isnadinsa ingantacce ne. Sharaɗi na biyu an ya kuna muttadihar dalala, ya zama dalalansa wato nuninsa akan abin da ake kafa hujja da shi a bayyane yake. Sannan sharaɗi na 3 ya magana akan ya zama rajihan inda ta'arud, ya zama inda zai yi ta'arudi wannan hadisin ko ayan da kake son ka kafa hujja da shi, inda ya yi karo da wani, to ya zama shine ya fi rinjaye. Sannan na ƙarshe ya zama mustamirar hukumi, wato ya zama hukuncin shi na ci gaba, ba hukunci ne wanda aka share ba. Wayannan sharuɗan su ne ya ce zai bi kowanne ya buɗe masa babi domin ya bayani akan kowanne ɗaya bayan ɗaya. Sai ya fara da sharaɗi na farko ɗin, an ya kuna sahihar sanadi, ya zama sanadinsa ingantacce ne. A nan sai ya ce to ingancin isnadi ko ittisalin isnadi, ingancin isnadi dai ya kasu kashi biyu ne. Isnadin shi kan shi ya kasu kashi biyu ne, akwai mutawatiri akwai ahad. Sai ya magana akan menene mutawatiri, sai ya zo ya magana to sharaɗin alƙur'ani ya zama mutawatiri. So idan mutum ya kafa hujja da aya alƙur'ani, dole ya aiki da wannan hujjan matukan ya cika sauran sharaɗin nan guda 3. Amma da sharaɗin inganci dole a yarda da shi domin shi mutawatiri ne gaba ɗayansa. Sai a nan sai ya tsaya daidai nan sai yake bayani, yake cewa wanda ya kafa maka hujja da riwaya ko ƙira'a na alƙur'ani wacce take ba wato ahad ce, ba mutawatira ba, hujjan abinda zaka yi masa itiradi da shi shine sai ka ce masa wannan abin da ka faɗi ba alƙur'ani bane, domin ba mutawatir bane. Shi alƙur'ani dukkansa mutawatir ne, wannan kuma ba mutawatir bane, saboda haka ba alƙur'ani bane. Inda muka karanta misali ɗaya daga cikin wannan littafi, wato inda ya yi magana akan hadisin da sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, ko a ce riwayan qira'a na sayyidatuna Aisha, inda take cewa a cikin alqur'ani da ana karanta 10 rada'atin ma'lumatin yuharrimna, ta ce sai daga baya aka zo aka yi naskinsa da 5 rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Saboda haka duk shayarwa yana haramtawa ne idan ya kai shayarwan ya kai so 5, amma in bai kai so 5 ba to ba zai haramta ba, zai zama ya kawo dalilin hurma ba, wato dalilin hurma dai na da aka sani. To sai su malaman malikiya suka ce wannan to ai ba zai zama hujja ba, saboda ai wannan ba alqur'ani bane, domin alqur'ani sharadi kafin alqur'ani aiki da kafin abu ya zama alqur'ani dole sai ya zama mutawatiri.
wannan kuma riwayar na sayyidatuna Aisha ba mutawatiri bane, saboda haka ba za a yi aiki da shi ba. Su kuma sai suka, wato malaman da suka yi aiki da wancan magana sai suka ce a'a, ai shi mutawatiri sharadi ne na tilawa ba sharadi ne na aiki ba, domin idan wato sharadi ne na a ce wannan alkur'ani ne ana karanta shi ana tilawa da shi ana ta'abbud da shi, to dole sai ya zama mutawatiri. Amma aiki da aya, aiki da abu da zance, to ko ba mutawatiri bane ko ba alkur'ani bane za a yi aiki da shi, domin hadisi ai hujja ne a cikin addinin musulunci kuma ana aiki da shi ko da bai zama mutawatir ba. Saboda haka idan abu aka ruwaice shi a matsayin alkur'ani sai ya tabbata ba alkur'ani bane saboda kasancewar shi ba mutawatir ba, to ai in bai zama mutawatir ba, bai zama qur'ani ba, ya zama hadisi kenan, hadithu ahad. Saboda haka dole a yi aiki da shi. Wannan shine hujjar su. A nan ci gaban sai yake cewa malamin At-Tilmisani yake cewa ومن ذلك استدلال الحنفية على أن التكفير بصيام 3 أيام من شرطها أن تكون متتابعة، فإن فرقها لم تجزه، لقراءة ابن مسعود فصيام 3 أيام متتابعات. yace daga cikin misalai irin wannan shine malaman Hanafiya suka ce kafara da ake yi na azumi wanda ake yi na rantsuwa, fa kafaratuhu فصيام 3 أيام. فصيام 3 أيام إن رواية سيدنا عبد الله بن مسعود يا قارا رواية شكو قراءة يا قارا دا متتابعات أجيري. صيام 3 أيام متتابعات أجيري زي أبن الناس. to sai suka ce to duk wanda zai zo zai yi wannan kafarar na azumi dole ne ya yi su a jere, ba zai yiwu ya raba ya ɗaya yau ya sha gobe ya sake yin wani haka, ba zai yiwu ba. Dalilin su kuma shine wannan qira'a ta sayyidina Abdullah ibn Mas'ud da ta ce mutatabi'at. Malaman Malikiya suka ce hadhihi ziyadatu laysat min al-Qur'an fa innaha ghayru mutawatira wa min shart al-Qur'ani an yakuna mutawatiran. Malaman Malikiya suka ce wannan ai ba al-Qur'ani bane. Me yasa ba al-Qur'ani ba? Dalili shine ai ku kan kun ce menene, kun ce riwayan Abdullah ibn Mas'ud ko qira'an Abdullah ibn Mas'ud, ba ku ce al-Qur'ani ba, domin kun san cewa riwayan wani ne akan cewa yana kyautata zaton ta zama al-Qur'ani. To tunda dai mutum ɗaya ne ya rawaita, ba za a dauke shi a matsayin Qur'ani ba, saboda haka ba za a yi aiki da shi ba. Amma za mu amsa, ko in ce za su amsa da irin wannan amsar da suka bayar a baya, cewa to ai shi riwaya shi tawatur sharadi ne na al-ilm ko al-tilawa, ba sharadi ne na aiki ba. وكذلك احتجت الحنفية على أن الفيئة في الإيلاء إنما محلها 4 أشهر لا بعدها، بقراءة أبي بن كعب فإن فاءوا فيهن فإن الله غفور رحيم. malaman Hanafiya still dai malaman Hanafiya muke magana a kansu, suka zo suka ce ai fai'a da ake sharɗantawa a cikin ila'i to dole ai mahallu hal 4 ashhur, a cikin 4 ashhur din ne, a cikin watanni 4 ne, ba bayan 4 ashhur din ba. An ce fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim ko walladhina yuluna min nisa'ihim tarabbusu 4 ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, fa inna Allaha ghafurur rahim. Na'am. Sai malaman Hanafiya suka ce ai fai din da ake magana a cikin kwanaki 40 din ne, ba wai in an gama kwana 40 din bane. Dalilin su kuma shine akwai qira'a na Ubay ibn Ka'ab da yace fa in fa'u fihinna a cikin wa'innan 4 ashhur din nan. Wa ashabuna yaquluna innal fai'ata ba'da tamamil 4 ashhur. Suka ce su ko malaman mu na Malikiya suka ce alfai din ai sharaɗinsa ya zama dai bayan 4 ashhur ne, ba kafin nan ba. wa ya'tariduna ala al-hanafiyyati bi anna tilka az-ziyadati allati fi qira'ati Ubay ibn Ka'b laysat min al-Qur'an li'annaha lam tatawatar wa min shart al-Qur'an an yakuna mutawatiran. Malaman Malikiya da suka faɗa haka, so malaman Hanafiya dole za su yi itiradi saboda cewa ai ga riwaya ga qira'a na Ubay ibn Ka'b ya zo na al-Qur'ani mai girma cewa akwai kalman fihinna, saboda haka dole ya aiki da shi. Sai malaman Malikiya suka ce ba za a aiki da shi ba domin ba al-Qur'ani bane, domin sharadin al-Qur'ani ya zama mutawatiri. Duk abin da bai zama mutawatiri ba zai zama al-Qur'ani ba. Wannan kuma mun sani ba mutawatiri bane, saboda haka ba al-Qur'ani bane mai girma. Kuma su ma sai mu sake cewa za su sake amsawa irin amsar nan da malaman Shafi'iyya suka bayar akan matsala ta farko
cewan ai anna hadhihi ziyaratu imma an takuna qur'anan aw khabaran, wannan ziyadar na fihinna to ai ko dai ya zama alqur'ani ne ko kuma ya zama hadisi, shine khabar da ake nufi ana. Khabar dama ɗaya daga cikin sunayen hadisi ne, ana cewa alhadithu, ana cewa alkhabar, ana cewa al'athar. Yace to ko dai wannan ƙarin da aka yi na fihinna ko dai ya zama alqur'ani ne ko ya zama hadisi. لأنه إن لم تكن واحدا منهما حرم على القارئ أن يقرأها لما في ذلك من التلبيس. yace domin ai ba zai yiwu ɗayan biyu ne, ko dai ya zama alƙur'ani ko ya zama hadisi, domin in bai zama ɗaya daga cikinsu ba to bai halasta ga kowane irin mutum ya amfani da wannan kalman bai sata a ciki, domin idan yi haka zai rudar da al'umma, zai sa su zaci abin da ba alƙur'ani bane ƙur'ani ko abin da ba hadisi bane hadisi, saboda ai ba mu da masdari a wannan lokacin sai alƙur'ani da hadisi. To duk wanda zai kawo wani abu ba zai wuce wa'innan abubuwan guda biyu ba. shine suka ce lima fi dhalika min at-talbis wa inna ma kanat imma qur'an wa idha kanat imma qur'anan wa imma khabaran wajaba al-amal bihi. Yace kuma ko in ce suka ce idan dai har ɗayan biyu ne ko alqur'ani ne ko hadisi ne to in dai sun inganta kam ya wajaba ya aiki da su. والتواتر ليس بشرط في وجوب العمل. shi kuma tawatur ba sharadi ne ba a cikin yin aiki da abu da hadisi, a cikin yin aiki da wato abin da yake nufi a nan wujubul amal. Akwai abin da yake cewa al'amal da al'ilm. Al'amal shine aiki, al'ilm shine sani, amma a wajen malaman fiqh ko malaman usul ko malaman tauhidi idan kaji suna maganan al'ilm wal amal, abin da suke nufi da shi shine ilm i'tiqadi, wato masail din aqida, masail din da zaka ce dole ne sai na yi i'tiqadin kaza, to shine ake nufi da al'ilm. So duk sanda kaji suna cewa yufidu al-ilma, abin da suke nufi wannan i'tiqad ne, abin da zai iya wajabta maka kai i'tiqad ne. Shi kuma al'amal shine dukkan ahkam na fiqh da sauransu. So suna cewa duk hadisin da yake ko in ce al'amal abin da yake aiki ne na shari'a, to in ka sami hadisi ingantacce ko da ahad ne za ka aiki da shi. Amma idan ya zama ilm ne wato aqida ne, to dole ne sai ya zama mutawatir. Wannan shine abin da yawa daga cikin malamai suka tafi akai, duk da yake muhaddiqun sun saba musu akan wannan magana, ko musamman malaman hadisi sun saba musu akan wannan magana, suna ganin cewa hadisi ba sharɗi bane sai ya zama mutawatiri kafin ya zama ya tabbatar da abin da yake aqida ne. Domin hadisi sahihi akan sharuɗan nan da malaman hadisi suka tsara su guda 5 din nan, to su wannan a wajen su yufidul yaqin. Duk da dai matsala ce mai wahala mai zurfi sosai, har wani daga cikin malamai ma ya rubuta littafi mai zaman kansa akan al-yaqini wa zanni. Shine wato yana nan da rai, babban malami Sheikh Sharif Hatim bin Arif Al-Auni. Sheikh Sharif Hatim bin Arif Al-Auni wani babban malami ne a kasan Saudiya, yayi rubutu mai matukar muhimmanci akan wannan. Kuma dama mun sani matsalan tawatur da ahad gaba daya ba matsalan malaman hadisi bane, matsala ce ta malaman usul fiqh da malaman tauhidi. Malaman mustalahul hadis ko malaman ulumul hadis su ba ruwansu da yawan wanda suka ruwaita hadisi, su damuwansu shine wanda ya ruwaita amintacce ne ko ba amintacce bane, ya kamata a sa a aiki da hadisin sa ko bai kamata ba. Almuhim, in muka dawo kan karatunmu sai mu gani yana cewa shi tawatur ba sharadi ne ba akan abin da ke yujibul ilma ay yujibul amala. Duk abin da yake wajabta aiki ba sharadi bane sai an sami hadisi tawatur a cikinsa. Sharadin kawai shine a sami hadisin da yake da a sami inganci a cikin hadisin nan, ko da kuwa ahad ne. Wannan a cikin alkur'ani kenan. Duk abin da yake alkur'ani kamar yadda muka faɗi, to shi mutawatiri ne. Duk wanda ya kawo maka abin da ba mutawatiri bane sai ka ce masa to ai wannan ba alkur'ani bane, domin sharadin alkur'ani ya zama mutawatiri. Amma sunna, bayan alkur'ani sai sunna na sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma to yace fala innahu la yushtaratu fil khabar al mustadall bihi an yakuna mutawatiran 'inda al muhaqqiqin min al usuliyyin, allahumma illa an yakuna rafi'an li muqtada al qur'an bil qat'i fa innahu yajibu hina idhin an yakuna al khabar mutawatiran. Yace babi na biyu shine akan sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam.
a cikin mutawatir da ake magana, tunda muna magana akan al-aslun naqli ne, kuma aka ce al-aslun naqli sharadinsa na farko shine sihhatus sanadi, wato ingancin isnadi. To ingancin isnadi yana da alaka da hadisi ya zama yana da alaka da naql din nan ya zama mutawatir ne ko ahad. Aka ce mutawatir sai magana akan mutawatir da kasancewar sharadi a cikin alkur'ani, amma a hadisi wanda shine babin mu yanzu yace a hadisi ba sharadi bane. Hadisi ko ba mutawatir bane za a yi aiki da shi matukan ya inganta isnadin sa da sauransu. yace fa innahu la yushtaratu fil khabar al mustadall bihi an yakuna mutawatiran 'inda al muhaqqiqin min al usuliyyin. Yace a wajen muhaqqiqun, wato zababbu masu tadqiq, masu dukka sosai a cikin ilimin usulul fiqh, sun tabbatar da cewa hadisi ba sai ya zama mutawatir ba kafin a yaki da shi. Matsalan aiki da hadisi ahad matsala ce mai wahala, mai tsawo sosai, mai tsawon tarihi kuma, wanda suka fara kawo shubuha akan wannan matsalan dama malaman ilmul kalam ne, musamman mu'tazila. Su ne suka fara kawo iskaliyat kan cewa shin ai aiki da hadisin da yake ahad ma ko ba a yi ba, saboda kawai su tabbatar da wasu abubuwa nasu, wanda kuma har Imam Shafi'i sai da ya rubuta littafi mai zaman kansa khabarul wahid, kuma yayi raddi gare su a ciki akan cewa sharadi ne sai hadisi ya zama mutawatir, ya kuma kore tawatur a cikin majalin abubuwan da ya kamata ya aiki da su. Kuma wannan rigiman bata gushe ba, haka aka yi ta yin ta, malamai sun yi ta rubuce akan hujjiyatu khabaril ahad, har a ƙarshen nan na san wani malami a cikin malaman Saudiya shi ma ya rubuta hujjiyatu khabaril wahid. So amma dai abinda muhaqqiqun suka tafi akai kamar yadda malamin ya faɗi shine khabarul wahid hujja. Shi malamin da na faɗi da zo shi kuma Hatim al-Auni a cikin littafinsa al-Manhaj al-Muqtarah fi fahm al-mustalah, shi ya tabbatar da cewa ne al-mutawatir da ake magana akai gaba daya wani ilimi ne warid, gaba daya mustawrad ne daga wani daga falsafa, bai ma kamata ya zo ilimin addini ba, ya zo cikin ilmomin addini ta hanyar mutakallimun da suka karanci falsafa suka shigo mana da shi, amma malaman musulunci ba ruwansu da shi. Kuma ya tabbatar malaman hadisi sun nesanta da wannan abin sosai, nesa sosai, kasancewa raba hadisi wato tsakanin mutawatir da ahad. Ya faɗi maganganu masu yawa, masu nauyi kwarai, amma dai yakfi abin da muka ji akan wannan. So almuhim dai za mu tafi akan maganar muhaqqiqun na cewa hadisi ba sharadi bane sai ya zama riwaya mutawatir. yace Allahumma illa an yakuna rafi'an li muqtada al-Qur'an bil qat'i, rafi'an li muqtada al-Qur'ani bil qat'i. Yace sai dai idan wannan hadisin ya zo ne yana ɗauke wani hukunci wanda al-Qur'ani ya zo da shi a bayyane. Hadisi ya zo a bayyane yana kawar da wani hukuncin da yake a bayyane yake al-Qur'ani. Wato in aka ce a bayyane din nan, musamman ya faɗi kalmar al-qat' yana nufin nassi, wanda kuma a ilmin usul fiqh akwai bayanin menene nassi. Wato nassin alqur'ani ya zo ya karo da nassin hadisi, to a nan ko kuma ba wai ya karo ba, ya zo yana kawarwa ko kamar naskhi haka, yana kawar da abin da alqur'ani ya tabbatar. To a nan wannan hadisin dole sai ya zama mutawatiri sannan ya iya kawar da hukunci, wato naskhin hukuncin da yake ya tabbata cikin alqur'ani mai girma. Abin da ake nufi da nas, duk da za mu zo kan shi a cikin wannan littafin, shi ne abin da baya amsar tawili. In aka faɗe shi ba yanda za a ce ƙila ana nufin kaza ne, ƙila ana nufin kaza ne. Kamar idan aka ce ɗaya, to ba yanda za a ce ana nufin biyu ne, ko ana nufin rabi ne, ko ana nufin goma ne. Ɗaya ne kawai. Shi yasa suka ce ma cikin arkam an fi tabbatar da su, da cikin arkam da kuma cikin sunaye alam. Kamar a ce Ahmad, sanda aka ce Ahmad, ba yanda za a kai tunanin cewa ana nufin Ibrahim ne. Amma a sauran abubuwa zai yiwu kaga an yi sabani, an yi tunanin cewa kila yana nufin kaza ne, kila yana nufin kaza ne. Domin har alhalalu bayyinun, ko in ce innamal wato duk wani abu da muke ganin a bayyane yake, hadisi ko aya da zaka ganta a bayyane take, zaka ga an iya samun hanya da za a yi tawilinta. Misali wannan ayan da nake so in buga misali da shi, innamal bai'u mithlu riba wa halallahu al-bai'a wa harrama riba.
wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Har a wannan zaka ga ai bayyana ne ya za a yi sabani, amma sai da suka kirkira abubuwa ihtimalat ne yiwuwa kila a fassara shi kaza kila a fassara shi kaza, domin bai din ai abubuwa ne da yawan gaske wanda wasu daga cikin boyo din su kansu riba ne, kuma shi ma riban wani abu ne wanda shi kuma yana da wannan shi ma'ana wanda sashin goyo kuma za su iya shiga ciki. Saboda haka za ka ga suna cewa wannan ba nassi ba ne, sai dai a ce ma ƙaraban nassa, ya yi kama da nassi, ya yi kusa, saboda duk ihtimalatin da za a kawo suna da matuƙar rauni idan suka saba da ainihin abin da yake a bayyana din nan. Fa innahu hina idhin yajibu an yakhudha al-khabar mutawatir. yace wa misalu dhalika ma yahtaju bihi jumhur al-a'immati wa riwayatu al-ma'mul biha an Malik indana fi al-mas'i 'ala al-khuffayn من الأخبار الواردة في ذلك عن الصحابة قولا وفعلا، حتى نقل ذلك أصحاب المقالات عن سبعين من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيقول المخالف هذه كلها أخبار آحاد، فلا ترفعوا ما اقتضاه القرآن من اعتبار الرجلين في قوله تعالى وأرجلكم. yace misalin wannan shine abinda malamai jumhur na ayyuma, aka jumhur na ayyuma na nufin wa'annan dai su ashabul madahib al-arba'a su din, yace to jumhurin su sun tafi akan cewan akwai hadisi da ya zo daga Imam Malik da sauran littattafai cewan akan hukuncin shafa akan kafa, shafa akan huffi. Wannan hukuncin shafa akan huffi ya saba da ayan alkur'ani mai girma, domin mun sani matsalan shafa akan huffi bai zo alkur'ani ba gaba daya. So duk abin da zai zo ya saba da alkur'ani kamar wannan hadisin wanda ya saba da ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. A gani an ce a wanke kafa, an ce arjulakum ya'udu ila al-mawsulati ko yana komawa zuwa ga wayanda ake wankewa ne, ba wanda aka yi akafinsa a kusa din ba, da bayani mai tsawo akan shi. So anan kaga ayan alkur'ani ta tabbatar da cewa dole ne a wanke kafa, sai ga hadisi ya zo ya ce za a iya yin an zo yin alula a yi shafa akan abin da ke saman kafa din, wato huffi. To kaga wannan hadisin ya kawar da wani hukunci ne bayyananne na alkur'ani mai girma. To a irin wannan ne ake shirɗanta cewa dole sai hadisi ya zama mutawatiri kafin a yi aiki da shi. Sai ya ce wal jawabu indahum, yani inda al-jumhur, أن تلك الأخبار وإن لم يتواتر كل واحد منها بانفراده فما تضمنه جميعها من جواز المسح على الخفين متواتر. yace wannan hadisin da yazo akan almasu ala al-khuffayn, ko da yake kowace riwaya ɗaya daga ciki bata kowace ɗaya daga cikin riwayan bata cika sharuɗin tawatur ba, amma mutawatir, amma hadisin ya zo da riwayat da ma'anoni daban-daban wanda yake nufin wanda adadinsa ya kai ya zama mutawatir ma'anawi. Kuma wannan dama abin da ake nufi da mutawatir ma'anawi kenan. Wa hadha huwa al-musamma bil mutawatir al-ma'nawi. Wannan kuma shine abin da ake nufi da tawatur al-ma'nawi. Abin da ake nufi da tawatur al-ma'nawi wasu suna daukan shi a matsayin cewa shine hadisi daya ya zo da lafazi daban-daban har ya kai yawan tawatur ɗin da muka yi magana a kan shi, kuma amma lafuzansu daban-daban. Wannan ba shi ne mutawatir ma'anawi ba, wannan shi ma mutawatir lafzi ne. In dai hadisin nan yana magana akan abu ɗaya ne, lafazin ya ɗan bambanta ko yaya ne. Al-mutawatirul ma'anawi shine hadisi ya zo da adadin da ake nufi na tawatur, amma yana magana akan abu ɗaya sai dai ahdath daban-daban, wato kaman an faɗe su a munasabat daban-daban. Kaman misalin da ya shahara na shaja'atu Ali karramallahu wajhahu, ai shine ake kawowa misali mafi karfi akan mutawatir, shaja'atu Ali karramallahu wajhahu, wato tsananin gwarzantaka na shi. Amma duk abin da zai tabbatar da hakan ba wai kissan abu ɗaya ne da yayi ba, a'a yayi kaza ne a waje kaza, yayi kaza a waje kaza, yayi kaza a waje kaza, sai suka haɗu gaba ɗayan su suka bada tawatur. Amma irin hadisin da ya zo man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu fi an-nar, la takdhibu alayya fa innahu man kadhaba alayya falyajid an-nar, man ta'ammada alayya kadiban, man kadhaba alayya muta'ammidan, irin wa'annan duka alfaz daban-daban. Ai in dai har suna magana akan abu ɗaya ne kuma kila sun faru ne a magana ɗaya, wasu suka ruwaita da alfaz daban-daban, wannan mutawatir lafzi ne. Yace to wannan da ake magana din nan akan almasu alal khuffain, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da shi,
ya zo ya aikata shi, ya faru a zamanin a lokacin da ana hanyar tafiya da sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, kissan ma faru halastin sa kenan da sauransu. So kaga duka wa'annan suna tabbatar da cewa wannan mutawatir ne tawaturan ma'nawiyya. shine yace ka shaja'ati aliyin wa judi hatamin id lam yunqal ilayna an aliyin karramallahu wajhahu aw an hatamin qadiyatun mu'ayyanatun mutawatira taqtadi shaja'ata aw as-sakha wa inma nuqilat waqa'i'u muta'addida kullu wahidatin minha bi khabar al-wahid lakin tadammana jami'uha ma'nan wahidan mushtarakan bainaha wa huwa shaja'atu was-sakha. Shine dai takaitaccen bayani kawai yayi akan yanayin baiwa, yanayin yawan kyauta, yanayin abana Hatim ibn Adi da kuma yanayin shaja'a na sayyidina Ali karramallahu wajhahu, cewa ai duk abin da aka tabbatar da tawaturin da aka samu na wayannan ba akan waqi'a daya bane, akan waqa'i ne da yawa da suka faru. Wannan shine a takaice bayani akan alhadithu, ko in ce hukuncin aiki da hadisi ahad. Ana aiki da hadisi ahad matakan ya inganta, sai dai idan ya zama ya saba da alkur'ani ne ko zai kawar da wani hukunci ne na alkur'ani, to dole ne ya zama mutawatir. Karatu na gaba insha Allah za mu kara bayani akan abin da ya rage na wannan. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.